ba shi gajiya da aiki ko dare ko rana. Kogunan Sokoto hakika mutum ne wanda a haziki, duk inda ya sa kai ne insha Allah za a ga ya nasara. Dr. Nasir Danladi Bako OON Kogunan Sokoto. Maliya me ka iya me ka koya? Ba kasafai ake samun matashin da Allah ya albarkata ya tashi daga ƙaramin gida ba zuwa tauraron duniya. Farin wata sha kallo, wato abin nan da Bahaushe ke cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Dr. Nasir Danladi Bako OON Kogunan Sokoto ya kasance abin koyi, abin bugun gaba ga al'ummar jiha da ƙasa da kuma na ƙasa da ƙasa, kama daga ƙwararru, sarakuna, kai har ma ga manyan mutane a faɗin duniya. Wanda ya iya ya huta. Kogunan Sokoto Dr. Nasir Danladi Bako OON, wanda ya taso a wata unguwa da ake kira Sabeji, wanda a nan ne asalin gidan kakannin shi a cikin ƙwaryar birnin Sokoto, kuma har ya kai matukar ƙurewa a duniya a fannin aikin jarida, watsa shirye-shirye da mulki da kuma koyarwa. Abin koyon rayuwar matasan Najeriya, wasu daga cikin abokanai da kuma waɗanda suka ɗiba daga tekun ilimi na Dr. Nasir Danladi Bako OON ne suka shirya wannan na tsawon mintuna 30 domin cikarsa shekaru 50 a matsayin ƙwararre a cikin aikin rediyo da talabijin, wato daga shekarar 1973 zuwa 2023. Mai gidanmu maganin kukanmu ya soma aiki ne a gidan rediyon Najeriya da ke Sokoto a shekarar 1973 bayan da ya mallaki shaidar kammala jarabawa a matsayin mai ɗaukar rahoto da kuma mai watsa shirye-shirye tun yana ɗan shekaru 16. Masu hikimar zance na cewa waka ga bakin mai ita ta fi daɗi. Ta Nasir Danladi Bako an haife shi ne a jihar Sokoto a watan Satumban shekara ta 1957. Ya karatun shi na firamare da karatun shi na sakandare da kuma karatun shi na alƙur'ani a tsakanin shekara ta 1962 zuwa shekara ta 1973 a jihohin Sokoto da Kano da kuma Kaduna. Ya kuma je a wata makaranta ta gaba inda ya karatu a Ahmadu Bello University Zaria a shekara ta 1974, ya kammala kuma digirinsa na Ingilishi a shekara ta 1978. Ya sami kuma gurbin karatu a University ta da ke Lagos a shekara ta 1980. Ya kuma yi tun karatun shi na kwarewa akan abin da shi harkar yada labarai da aka fi sani da mass communication, inda daga bisani aka ɗauke shi ya soma aikin rediyo a watan Julai na shekara ta 1973. Yanzu za mu iya cewa akalla shekaru 50 kenan. An ka daɗe ba mu tarihi a yadda wani al'amari ya kasance, tsarin yadda aikin yake na yada labarai a jihar Sokoto, musamman a wannan shekara ta 1973. Lokacin a gaskiya babu wata gidan rediyo sai Kaduna. Dukanmu a gidanmu nan cikin Sabeji akwai rediyo wanda ake cewa Pi, akwai kuma wanda ake cewa Grandig. Nan kana kama BBC Hausa ne. Mahaifina da safe sai ya tsaya saurari BBC Hausa da karfe 6, BBC Amurka, muryar Amurka VOA karfe 6, sannan karfe 6:15 sai shi dawo BBC Hausa, sannan karfe 7 shi saurari Lagos FRCN Radio Nigeria ta tarayya. Saboda haka na saba da jin wa'annan, kuma to ina karami ina sauraron rediyo, ina jin labaran abubuwan da ka gudana a kasashen Afirka ta kudu da Ingila da inda bai akwai bakin fata. Na zo na gano cewa duniyan fa tana da faɗi, tana da yawa, ba iya kata Sokoto kaɗai ba a'a, duniya ta wuce hakan nan.
kuma banda haka nan mun tashi cikin wani hali wadda a koda yaushe muna samun dama uwayenmu su kai mu Kaduna ko Ingila lokacin hutu. Saboda haka na yi saurin nuna ido, saboda haka na ga talabijin da kasashe daban-daban da Amurka da Ingila. Babban sha'awa da na ga ina iyawa wata ran shugaban gidan rediyo ana ce masa Sani Joe ya zo gidanmu ziyara, sai ya ji muryata, sai ya roƙi ubana Malam Muhammadu Tanko ya ce da Allah a bani wannan bawan Allah ya kai shi gidan rediyo. Haka ya kai ne tudun wada. A haka na fara aikin rediyo 1973 an ɗauki ni aikin reporter da announcer. Ina tashi da safe lokacin da yi ka bude gidan rediyo sai in ɗauko karfe 4 in fita daga gida a Sabeji da ƙafa in taka in shiga rijiya in bi ta bayan asibiti in fito tudun wada duna rediyo. Ni ka kunna transmitter, ni ka kunna komai, sai in ba da shirye-shirye jidawali abin da za a yi ranar nan. Ce yau ya shi muna farawa da a taken Najeriya da karatu daga Alkurani. Duk wannan jidawali duk abubuwan da za mu shirye-shiryen da daga lokacin sannu sai abin ya zo shiga mun saba. Daga nan ƙwarewar ta fara shiga bayan shekara 2, amma sai da na koma ABU na ci gaba da karatu. Amma ko ce Asabar ko Juma'a sai na dawo Sokoto in zo in yi shirye-shirye in koma ranar Atene. So lokacin Halima rediyo sai ka zo ka ga ɗan kwairo na jihin nan ya yi maka waƙoƙinsa wanda suka saka ga Shata ya zo Sokoto don cikin studio yi da kandaniya. To mu da muke shiga library mun zo su mun saba lokacin dole sai ka zauna ka saurari duk waƙoƙin da za ka sa wa al'umma, sai ka saurare su ka ji ko wani sako suke. Kuma akwai kuskure da magana sai an ce Ibn Kalbo waƙarsa ta gonar Sardauna, Audu Karim Gusau waƙarsa ta Tsohuwa Mai Ruwa, ɗan Alace waƙarsa ta Shago, ga su nan su Sani Sabulu inda suka yi game da kan ruwa da sauran da gamnoni da arewa da komai da sarkin Kano, sarkin duk wa'annan wakokin kuma ka saba da su da yawa. Wasu sun ne, wasu Haruna Uji an zo su tun 1962, amma kana shigowa aiki dole sai a baka lokaci za ka zauna ka saurare su saboda su san wanne ne dace da lokaci kaza, wanne ne ya dace da lokacin da za ka sa wayannan waƙoƙin da kuma waƙoƙin da ka sai daɗi in ka sa su ga zaɓi sauka na dare. Akwai wadanda za ka sa lokacin ai harama da safe, akwai wadanda za ka sa asalin garuriyar mu, akwai wadanda za ka sa kaɗe-kaɗen mu, kiɗan kalangu, kiɗan ƙotso, kiɗan gurmi, duk wannan yadda dole ka san su. Abubuwan da ake lokacin nan sai an ka samu horo. Musamman akwai aikin da aka sa ne lokacin wani bikin nuna amfanin gona a Kasarawa. Nuna Jinnat ta ce komai na hito da shi. To cikin wannan ɗin inda ban san komai game da gona ba ko taki ko yadda ake da ba za a samu ba. Saboda haka abu ne wanda ka buɗe maka ido, kai kanka ma sai ka tashi ka nemi ilimin. Dole ne ka tashi ka shiga library ko ina duk inda akwai littattafai ko masana ka je ka zauna. Kuma ni na tashi hannun su ina mafara wanda yake ƙanƙawar ubana na, saboda haka tsohi na tashi hannun tsohi saboda wannan labaran ina da su. Da lokacin da muke yara babu talabijin a Sokoto gaba ɗaya. Farkon talabijin zuwan ta Sokoto 1975 September. Lokacin aka kawo ta aka ce mata Sokoto Niger Television. To lokacin Sokoto Niger Television aka ce mata. So 1976 aka mai shi ta NTV, Nigerian Television Sokoto, ta jihar ce lokacin. Brigadier Umaru Muhammad ne ya gabata. Da ni aka yi biyan na yaki da Peter Ibi, Adamu Augi, Keri Ahmed, John Adebeye, daga baya Sadiq ya zo. Da Malam Sani, Sahabi Isa Gada, za su ga nan da dukkan da mu aka fara. To 1977 lokacin da aka tattara duka gidajen rediyo, gidajen talabijin ta ƙasa ta jihohi aka maishe su NTA. To NTA ta kafu
1977 1977 a lokacin da ainihin NTA ta fara. Kana zuwa NTA wani lokaci ka tashi da swahi ran atani haka a baka assignment ya kai ka Maradi Nijar ka je ka ɗau labarai kala kila an yi dambe jiya da dare ka yi magana da wanda ya yi abin nan ɗin wanda ya yi nasara sannan ka shiga ofishin gwamna ka yi ka dawo wani sa'ina wani bangare sai wasu su je yawuri su dawo lokacin jihohi ne guda uku da Zamfara da Kebbi da Sokoto duk gudana har Niger ta gudana lokacin sai ka tashi daga Sokoto ka je ka ɗau labari daga Niger ka dawo ka tace in baka shiga labaran gare bakwai ba sai a mai ta gobe. Kuma su Adamu Augi da Keri Hamad da sauran irin horon da suka bamu in ka tuna duk wani gasan da aka yi ga gidan talabijin lokacin NTA Sokoto take samun nasara, ita ce ke kan gaba akan cikin shirye-shiryen talabijin. Saboda haka mun sami haske, saboda haka ni na ci best producer wanda cikin shirye-shiryen abu gidan ni ne na yi zakara cikin wadda masu shirye-shirye gaba ɗaya da gabatarwa duk na yi sami duk wannan. Saboda haka sai ka kai wannan matsayi akai kira a tura ka Lagos wakiltar wannan bangare. To da lokacin haka aka yi na je Lagos sai Allah wani nasara wata basira na gabatarwa da shirye-shirye har na fara shirin nan na safe wanda ake cewa Money Ride. Shi ne na farko a kasar nan, amma Afirka gaba ɗaya Money Ride shi na farko wanda ake farawa shiri wanda ake kallo yanzu ka kalli NTA za ka ga su Good Morning Nigeria, in ka kalli China za ka ga su Sunrise, za ka ga Arise duk bayan Money Ride suke. Ni ce ta Allah ni ban ma san na dai farka ne wata ran sai na ji akwai bukatar a yi irin wannan shiri. Manyan mutane fa babu wani babba a ƙasar nan wanda bai hira da shi ba. Baban gida ne, Obasanjo ne, duka ga ina Money Ride sai ka ga ana layi gwamnoni guda uku suna jere suna jira su fito. In ka ta ofis ina lokacin za ka ga gwamnoni Colonel Abdulwal Muhammad Borno, Rajira Saki Lagos, Colonel Joshua Madaki Plateau suna layi saboda zai ka ga shahararren mawaka, shahararren professor daban-daban jarida na ministoci har guda uku sun layi suna jira sai na kira su shigo. To wannan abin ya jawo hankula ya ƙayatar da mutane yadda ka zo. So daga baya ma yadda na ce maka yana cikin abubuwan da gwamnatin Obasanjo ta bani ta karama ni da wannan lambar yabo da ake cewa Officer of the Order of the Niger OON. To shiya lokacin ma da ake karanta abin da tarihi na cikin wannan taro ranar 2006 shekara ta 2006 lokacin abun da aka fara ambata cewa na kirkiro wasu shirye-shirye wanda har gobe suna kayatar da mutane ba a Najeriya kaɗai ba. An yi kokoyinsa a South Africa ana ce masa Morning Live a SABC, an yi a Ghana ana ce masa Money Ride a Ghana TVC3. Ire-iren yawan abubuwa banda hakan nan akwai saboda ga lokacin da ma aka yi ta ƙasa gaba ɗaya wanda muka bakin baƙuncin World Cup na matasa mai yanzu ƙasa da shekara 20 FIFA under 20 na aka bani wannan tsarka ba amma tagwal sai wanda ya shahara wanda ya zo na farko shi ne. To cikin tsare-tsare da shirye-shirye da komai aka karama ni da wannan din ta FIFA ita ce ta gane shi a ganta. To akwai ire-iren su banda in na gaya maka irin abubuwan da wannan sana'a ta yi min sai an yi awa guda ana hira. To in ba wannan aikin ba kuma kwarewa wajen magana da gabatarwa kuma ɗaukakan da Allah ya bani da wannan farin jinin an da ba zai iya ba. Saboda haka alfanun da suke tare da wannan aiki suna da yawa. Saboda haka in na ga matasa yanzu kaga ire-iren ku saboda zama na DG na NBC ne na ba da license na vision inda ka sani da ka tambayi su na tazu da Umar Faruk ni na sa hannu da license aka ba su gudanar har da Rima Radio, Rima Television ni na sa hannu aka ba da Rima FM. Lokacin da za a fara DSTV sun ka kawo
shirye-shiryensu yadda aka yi jidawali da nuna na duk abin nan. Ashe ko abin da suka tsara cikin channel kusan 30 babu addinin musulunci. Sai da nasa suka je suka zagaya suka nemi izini sun kai shiri da Islam channel da Ikra. A haka aka kawo Ikra da Islam channel ga lokacin aka sa. To akwai hikiman da yi haka nan ko babu komai wannan lada da naka samu. Saboda busan da aka kalli wannan channel din gani ne ke bambancin ɗaukakan da girmamawa da mutuntawa da ke tare da wannan aikin ba iyaka. Lokacin da marigayi sarkin musulmi na Cido ya ce ni ɗana ina so ka yi tunani ya kamata na san ka cancanta a baka sarauta saboda aikin da kai na gidajen rediyo da wayar da kan mutane ba iyaka ko ina a duniya duk inda muka je muna jin labari wadda kai. To ina zaune ɗaki kila ina ɗan kasuwa ko ina ɗan kwastam a sarkin musulmi na Cido da zai to saboda haka abu ne wadda in ka dage akwai amfani, tana nan tare da alfanu masu yawa, tana nan da alheri masu yawa, wadda na farko ɗaukaka da girma. Kuma in kai sa'a yanzu da akwai gidajen rediyo, lokacin da na ɗauki aikin DG NBC gidajen rediyo da kasan nan da talabijin da su wuce 56 ba. 56 yau akwai gidajen rediyo da talabijin 826. Saboda haka wanda ka fitowa daga makaranta wanda ya karanta mascom a jami'a bai rasa aiki. Saboda wannan matakin da na ɗauka na buɗe gidajen rediyo na sa hannu ga takardansu shi ne Bello ya sami aiki, shi ne dukkan su da KFM kuka sami aiki. Duk wani wanda ya ko kalifet ne ko garkuwa inda bai ba ai ba fara da zai samu garkuwa ba, Ali da zai sami Ali ya gode ba. Kila ma wani lokaci alfanun da ke tare da wannan aikin ba saboda kai ba, saboda al'umma. Wannan shiga wannan aikin da na yi ya ba da dama in ba da hanya ko ɓangare ko gurbi wanda musulunci za ta sami ci gaba a DSTV. Ba saboda ni ba, in dai in kuɗi na kaso na kai abin da zan goya aikin slogan ko ta fato ko abin nan. Amma saboda sadakar da lokaci da wannan abin da na shiga wannan sana'a ɗin ya ba da dama in yi wasu buɗi in to gida in yi kwamishinan watsa labarai in zauna in gyara duk inda nake iya gyara duk inda ban iyawa sai in miƙa wani ya ci gaba. Shawarar da zan ba su shi ne ya dage ya yi hakuri da aiki akwai wahala, wani lokaci akwai cin zarafi, akwai cin mutunci, wani ka je ma wajen aiki security su hana ka yin aikin ka, wani mai gida wani ka ba da wata labari sai a kira ka daga government house a ci mutuncin ka saboda baka tare da wannan gwamnati. Wani lokaci hakuri shi a mahita duk ga abin da mutum zai yi duk wanda da hakuri yana samun ni ne ya ke da hakuri amma ya gafa a yana da habuce dai ne hakuri tana haka take. Saboda haka duk wani wanda ya nemi wannan aiki ba abin da ya hana kana iya wata sana'a wanda za ka sami kuɗi. Taufa a nan ne ake ƙyanƙyasar matasa maza da mata masu son samun ƙwarewa a aikin jarida jiya da yau. A nan mun zanta da abokin aikinsa a gidan talabijin na NTA da ke nan Sokoto, Muhammadu Sani. To Nasiru Danladi Bako lokacin da so sani ne 1975 yana ɗalibi. Bai yi daga makaratu ne, amma daga makaratu ne sai kuma ya kama aiki nan wurin. Bayan misalin shekara ɗaya ko biyu da gama da buɗe talabijin. Sai zamanto ko kahin shi kama aiki yana da sha'awar aikin talabijin kwarai da gaske. Yana ɗalibi amma ya to ko da yaushe nan shi ka yi ni. Kwana ɗaya baya yi nan. Da ya kama aiki kuma sai ya zamanto wannan ɗabi'a sai ta bi shi. To wayannan ɗabi'o'in na aiki ko da yaushe game da sha'anin media yana da wani kwarai da gaske don yana sa mutum ya zangwarzo.
wayannan ɗabi'o'in na kan ɗauki lallai su ne kuma sukan taimaka ma duk wani ɗan jarida wanda da ya zama to bai gajiya da aiki. Saboda haka babu abin da tsakanin fata tsakaninka da ƙane illa ya fata alheri. Game da sha'anin rayuwa inda kana da rai to turawa sukan ce sky at the limit. Ina mai fata alheri da wata duk wani alheri na kwarai wanda zai iya cimma. Allah ya sauke mai shi. Haka ma mun zanta da kanwarsa Hajiya Aisha. Kakasan ko da ya tashi tun yana dan saurayi ne matashi ya tashi da son faɗakarwa da wayar da mutane akan irin abubuwan rayuwa da sauran abubuwa da na zamani. Kaga tun yana dan yaro ne fara tun ana NTA lokacin nan tun 80s din nan tun muna yara muna ganin shiga TV akan ga lokacin da su da Smart Daisy su marigayi Sadiq Java su Hawa su Habiba Ibrahim Funtuwa da dai makamantansu suna dramomi hakan ga na faɗarkarwa. Kaga zuwa har ya zo ya fara daga nan NTA har ya zo ya zama abin nan har zuwa dina sama daga commission abin ga ya zo ya zama abin ga director na NBC. To ka gani da kuma zo ya commissioner na information na Sokoto. Kaga irin wanga na faɗakarwa din ma irin dramomin ga da suke yi. Sannan kuma ya taimaka ma matasa kwarai na irin su dai samu irin abubuwa na zamani da rayuwa hakan ga irin dai su shiga son abin da duniya take ciki. Har dai nan gefen ba da labarai hakan ga da sport ma ya ba su a gwada ya ba da gudunmawa kwarai da gaske. To fata ta zuwa ga ya Allah Ubangiji ya sa nan zuwa gaba akwai wasu shekaru 50 sama da 50 ma Allah Ubangiji ya sa wanga abu da yake yi Allah ya sa akwai alheri a ciki kuma Allah ya ƙara ba shi lafiya ya ƙara ba mu danƙon zumunci tsakanin mu. Mun kuma zanta da ɗaya daga cikin babban abokanansa sakataren dandalin tarihin Sokoto wato kamar Bello yan Junaidu. Alhamdulillah rabbil alamin. Hadu wanda ya shekara 50 shina sana'a guda. Alhamdulillah kuma zai amfani da wannan dama mu taya shi murna bisa ga irin alaƙa da ya shekara 50 shina aikin jarida shina aikin watsa labarai shina aikin talabijin da kuma labaru haka wani alhamdulillah. Wani abu zan ce ga shi Alhaji Nasiru Kogunan Sokoto hakika mutum ne wanda a haziki duk inda ya sa kai ne insha Allah za a ga ya nasara saboda mai hazikancin da agare ga sa kai da sadaukar da kai ga abubuwa. Sannan kuma wani muhimmin abu da agare shine gaskiya ya bunƙasa aikin jaridanci da mun ci jarida da talabijin da rediyo da mi duk wuri guda to shi Alhaji Nasiru Danladi Bako Kogunan Sokoto duk ya haɗi wannan abubuwa. Kaga irin nasarorin da ya samu zan ce kamar yanzu ku wajen ku ya yi nasarori ko ina yanzu haka wani abu da zamu ce Alhaji Nasiru ya haɗa daular Usmaniya shi yaron da yake ya haɗa na daular Usmaniya ta gehen tarihin wasu abubuwa da ya ta yi da kuma nishaɗantar da mutane cikin fasaha mutane su fahimci abubuwan da ake ya ɗaya daga cikin wannan. Sannan kuma lokacin da ya kwamishinan watsa labarai a wannan jihar ta Sokoto kowa ga irin gudunmawar da ya basuwa gidajen watsa labarai sun samu ci gaba kuma an ka ci gaba da faɗakar da kuma ayyukan gwamnati. Sannan daɗa mukamin da ya rika na National Broadcasting Corporation ni sanar nake ba sai aka mutane da ya ɗauka aiki ba wani na ɗauka mutane aiki in kai za a ga yan Sokoto yanzu akwai suna aiki albarkar shi Alhaji Nasiru Danladi Bako don haka shekaru 50 da ya yi ba ƙaramin aiki ba ne ya taimaka ma al'umma ya taimaka ma jiha ya taimaka ma fannoni daban har ƙasashen duniya duk an san shi saboda irin ƙoƙarin da aka yi. To fatan shi kashi kasa kashi ya shekara 50 bari shi je shi kwanci ne ya shekara 50 fatan mu shine aikin da yake Allah ya ci gaba da shi aikin alheri da ake ya kamata a faɗi so gaskiya yana irin wannan kokari in an ka samu wani abu jihar Sokoto gaskiya Allah sai ya samu gaba kaga wannan ana son irin haka don haka ya daure da waɗannan kuma ce da haka ba hankuri har da yanzu gashi kogunan daular Usmaniya haga irin waɗannan abu nauyi da agare ta mulki ta sarauta ta kowane fanni dai yadda yake ne da na san shi Allah shi gaba da hakan. Al'umma na cewa shaidun duniya shine na lahira a sabe jima inda matashin dan jaridan nan ya taso Dr. Nasir Danladi Bako kuma ya kurciya mun zanta da wani dattijo kuma kawunsa mai suna Alhaji Bello dan uwaye. To abin da sa dan Danladi Bako zan zarumi a duniya tun ya tashi yana firamare mutum na mai karkarji kuma mutum na mai kowa na hana kowa abokai na da wurin kwallon komi na ana kashe shugabanci Allah ba shugabanci tun tashi ne ana yi da shi na yi saboda haka ina ganin sanayyan nan
to ita ta kawo cewa har yanzu ya jaje sai da yana aiki ya aikin gidan rediyo ya faɗakar da mutane daban-daban kuma ya lura daban-daban kuma akan zo ake mana lalle abin nan da na koyi muna gode mishi da Allah a ce kaza a kuma shi ko a ƙara wannan shirin daga duk inda shirin da ya ƙara farko da ya ƙara duk ta ana so ne har ya ƙare da abin da fata gare shi Allah ya ba shi aiki nagari Allah ya ba shi inda ta hime don inda samu kai ne abin da fata gare shi. Tabbi yabon gwani masu hikimar zance suka ce ya zama dole magani sai da gwaji, haka dai kalaman yabo ke ta fitowa daga baki da wari da kuma 'yan uwan Dr. Nasir Danladi Bako OON Kogunan Sokoto. Tabbas biyayya mai daɗi, masu hikimar zance na cewa ba a fafa gora ranar tafiya. Hakika biyayyar Dr. Nasir Danladi Bako Kogunan Sokoto ita ta kai shi ga ɗimbin nasarorin da ya samu. Ina muke mu matasa masu tasowa a cikin aikin jarida da ma masu sha'awar yin aikin jarida mai koyi da ɗabi'u irin na Dr. Nasir Danladi Bako OON Kogunan Sokoto domin samun ɗimbin nasarori a rayuwa. Hakika da dukkan alamu wannan shirin zai zaburar da matasa kai har ma da ƙarin ƙwarin gwiwa ga manya su ɗora sawunsu inda irin waɗannan muhimman mutane suka ɗauke kamar Dr. Nasiru Danladi Bako OON Kogunan Sokoto. Haka ma muna alfahari da kai a cikin shekaru 50 ka bada muhimmiyar gudunmuwa gare mu da kuma al'umma baki ɗaya, ba wai a nan Najeriya ba kaɗai har ma da duniya baki ɗaya. Naku Muhammad Gazali Muktar ke cewa nagode, wassalamu alaikum.